Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yau muna cikin darasinmu na biyu, wato episode na biyu a cikin topic ɗinmu mai suna pronouns, personal pronouns. Yau za mu fara da ɗaya daga cikin types ɗin pronouns ɗin, wato personal pronouns. Menene personal pronoun? Personal pronouns dama su ne wasu wato kalmomi da suke wato wakiltan sunan mutum ko kuma sunan wani abu. Ana aka ce mana da words which stand in place of name of persons and things. Irin su wato I, he, you da sauransu. Su suke wakiltan sunan mutum da kuma sunan abubuwa. So classifications din. Personal pronouns sun karkasu zuwa gida biyu, wato gida uku. Akwai first person, akwai second person, sannan kuma akwai third person. First person dama shine wato mai magana. Mai magana din zai iya zama mutum ɗaya ne yake magana, ko kuma wato singular din, ko kuma mutane da yawa suke magana. Akwai kalimomi da suke wakiltan wanda yake magana. Mun san wanda yake magana in aka ce za a kawo wakilin suna da zai wakilci sunansa, za mu kawo I kenan, shine mai magana. In kuma mutane da yawa ne sai a kawo ce we. To second person kuma shine wanda ake magana da shi, ko kuma mai sauraron magana. In kana magana dama da wanda kake magana, to kai mai magana kai ne first person, shi mai sauraron ka ko wanda kake magana da shi shine second person. Sannan third person kuma shine wanda ake zance a kansa, ko wanda ake ba da labarinsa. Misali, ku biyu ne kuna magana, kuna taɗi, kuna zance akan wani mutum, to kai mai magana kai ne first person, shi mai sauraron ka wanda kake magana da shi shine second person, wanda ake magana a kansa shi kuma shine third person. Sannan personal pronouns ya rabu gida biyu. Akwai abin da ake ce ma nominative, akwai abin da ake ce ma accusative. Nominative wato su ne kalmomi da suke wakiltan fa'ili, wanda ya yi aiki ko wanda yake magana. Su accusative kuma su ne kalmomi da suke wakiltan wanda aiki ya fada a kansa, wato object kenan. Wannan nominative shi yake wakiltan subject, fa'ili. Accusative kuma shine yake representing din object, ko kuma mu ce maf'ulun bihi da larabci kenan. So sai darasin mu na gaba insha Allah, episode na 3, za mu ƙara bayani sosai akan classifications da kuma divisions na personal pronouns.